A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa musulmai na duniya gaba daya da masoya annabi, kasatan masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna gabatar muku da tasha ta kan manhajar YouTube mai suna Shu'ara'ul Muqtar. Wannan tasha za ta dinga kawo muku hirarraki da abin da ya shafi sha'iranmu na kasar mu Najeriya da jihar Kano gaba daya. Wannan tasha mai albarka za ta dinga kawo muku hirar da mabambantan sha'irai sanannu wayanda aka san su akan lamari ne yaban manzon Allah. Yawa to akwai kuma takwaranta Maidanil Mada, ita kuma za ta dinga kawo muku abin da ya shafi sha'iranmu masu tasowa. Waccan Shu'ara'ul Muqtar dama tana ne ga wa'anda an riga an san su sha'irai, duniya ta san su akan hidimar annabi da yabo na annabi. Za a kawo muku al'amuran da ya shafe su da duk abin da yake ya dangance su. Wannan kuma Maidanil Mada, masu tasowa wa'anda wasu ma ba su da manhajar da za su dinga dora kasidunsu, to muna kira gare su ne kowanne da Allah ya mana kokari yayi bidiyo ko da short ne na wannan tasha mai albarka Maidanil Mada, ya dora mana kan manhaja na TikTok haka, Facebook haka, duk wata manhaja dai da yake using da ita ya dora mana. Mu kuma in ya dora akwai namba da zamu sa a wannan bidiyo, zai kira ya gaya mana ya dora. In ya kira ya dora din, mu kuma zamu dora kasidinsa kamar guda 7, zamu yi masa bidiyon su, zamu dora akan manhaja ta Maidanil Mada, zamu dora masa insha Allah dan tallata aikin. Manufar mu dai aikin Allah da hidimar manzon Allah ta yaɗo har inda ba ma tunani, ko mun tafi a ce an dora akan wannan hidiman da ake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Shu'ara'ul Muqtar da Maidanil Mada domin ku ne masoya annabi sallallahu alaihi wasallam.